Ya abokina ya gaji ya jin daɗi. Nomadi fa. Na gama uga wani waƙan sallah ne. Allah fa Allah na gama uga dole aka nema duniya. Bari har nema bidiyo. DJ Washi. Murna muke ta ranar sallah maza da mata sun dau wanka. Murna muke ta ranar sallah maza da mata sun dau wanka. Kai ba kuɗi da sallah ya zo. Kai ni na ne. Naira 100 gare ni da shi barka da sallah kuma ni ba ni na kashewa balle barka da sallah Fatima wai tana son naira 500 muhibban 15 da shi ne ba yanda na iya naira 100 nan ma ni yanzu yunwa ma nake ji. Kut me nake gani wancan gare shi bari yana yankin gado ne. Allah ka amshi ibadunmu duk laifukanmu ka yafe. Na haɗu da abokan arziki suka ce ga yaro mai yayi arewa ma shi babu kamar ka.